Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda muka shiga ICE network KYC step 2, abinda suka ce mana yanzu bari mu danna continue. Gashi mun riga mun danna continue, sun ce mana open and search ICE blockchain. Za mu shiga Twitter ɗinmu, za mu yi searching ɗin ICE blockchain kamar yadda suka faɗa. Bari mu ga ICE blockchain, open and ICE blockchain kamar yadda suka faɗa. Yau wannan ne, kaga already mun riga mun yi flowing kamar yadda suka faɗa. Sun ce find pinning posting which post and the tab like and repost. Gashi nan kamar yadda suka faɗa, wannan posting ɗin shine na aka yi pinning. Za mu yi liking ɗinsa, za mu yi wannan, sai suka ce za mu danna repost. Wannan posting da kake gani, wannan na saman nan, gashi nan wannan ka gansa nan wanda yake nuna maka KYC din nan. So yanzu za mu yi wannan, za mu yi kwata kamar yadda suka ce. A kwata me suka ce mu rubuta? Kwata using verify. Sai suka ce mana kwata the post with quota using the extra text. Gashi nan. Gashi nan verify with wannan. Kun ga za mu danna nan kamar yadda suka danna. Gashi nan sun riga sun bamu. Yau to kun ga gashi nan yadda ake. Sai suka ce mu danna continue. Gashi nan za mu danna continue. Mun tabbata mun yi liking, mun yi wannan. Amma bari mu duba kamar yadda mutane suke yi. Kun ga yadda mutane suke ta yi, suna cewa is great. Bari mu sake yi. Great project. Gashi nan sun ce min da danna continue. Gashi nan na danna continue, gashi nan na danna wannan. Sai suka ce min complete your verification, please the link once you are completely the previous insure. Sai suka ce mu sa link din da muka yi posting din. Kun ga zan zo nan gurin, zan zo na dawo Twitter ta, link din da na yi kwata din. Kun ga kamar wannan zan iya sa masa wannan verify my account ICE blockchain with nickname. Zan iya saka wannan. Kun gani? Gashi nan zan saka wannan. Gashi nan zan saka wannan. Gashi nan na saka. Gashi ya danna verify, sun ƙara cewa continue. Gashi nan suna wannan. Gashi nan yana mintuna, bari mu gani.